labarin ita wannan tsokanan faɗa ne da ita saboda mijin yana zuwa ya faɗa shi ne rana guda mijin na cikin gida sai na jin haya waje ana dai rigima da ya leƙa sai ya ga matarsa ce ta je ta tsokano wani faɗa wato tana tsaye gaban shi wannan kika gan shi abin da bature ke ce majiyar jibgege ga zai mijina ya fi ƙarfinka baka in ya zo baka iya shi kuma da ya bude taga ta bayan gida sai ya hango wanda da yake tsayen nan ba tsara da baje shi ke dan tace zan je in kira mijina ya zo ka kaza shi ke dan tana zuwa sai ya tare ta baki ya ce malama mutumin nan fa da gan shi kuma da auna kai na ban iya tsaya gaban shi sai ki koma gidanku ki je ki samu mai faɗa amma ni nan ba zan fita jin ba da jiki na ba zai tare mata shi faɗa ba shi yasa akwai buƙatar a yi taka tsantsan idan